Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai suna Arewa Forex and Crypto Business. Idan wannan shine farkon zuwan ka, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin sanar da kai sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Dan uwa me kake jira? Ka danna like mana domin hakan shine zai na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma kai share zuwa ga ‘yan uwa da abokan arziki. Mun gode. A yau a gurguje za mu shiga cikin bidiyo namu ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa sai kuma shi kuma final wannan alaman plus ɗin mai box ɗin nan alaman jini kenan. Idan ka danna shi kuma a nan ne za ka yi buy ko sell. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan buy da kuma sell. Kun gani? Nan kuma a nan ne za ka saita take profit naka da kuma nan kuma stop loss. Shi kuma wannan shine lot size, wato managing ka kenan. Idan advantage ɗin wannan abun nan lot size ɗin, idan ka sa shi a one position, idan kana da dala kenan, idan kana da account naka ya zama babban account ne, ka yi deposit ɗin kuɗi da yawa, shine za ka iya using babban lot size. Idan kuma kana amfani da ƙaramin kuɗi ne, shi kuma za ka yi losing small lot size. Shi kuma ta yaya ake amfani da shi? Yanzu a ƙaddara account ɗinka minimum abun da ka yi deposit $50 ne ko $100. To yanda za ka yi amfani da wannan lot size ɗin shine za ka danna a kan shi. Za ka iya amfani da wannan minus ɗin, za ka na minusing. Kun ga yana ragewa 0.90, 0.85. Kun gani? Kana daddannawa yana ragewa, kana daddannawa yana ragewa. Shi kuma wannan mai plus ne kenan. Gashi nan wannan shi kuma da naman nashi mai plus. Idan kana so ka ƙara girman lot size naka, za ku ga yana ƙaruwa. Kun gani? Shi kuma nan kuma gurin ragewa. So yanzu a ƙaddara account ɗinka bai haura minimum bai haura gaba ɗaya account ɗinka bai haura $100 ba ne ko kuma $50. To girman lot size ɗin da za ka yi amfani da shi shine 0.01. shine girman lot size ɗin da za ka yi amfani da shi. Yanzu kun gani mun mayar da shi 0.01. to idan za mu yi opening position, za mu gano market za ta yi buy ne ko sell. Idan za ta yi buy ne, za mu danna gurin da aka rubuta buy ɗin nan. Bari mu jarraba. Kun gani? Gashi nan. To yau da yake ina ga yau weekend, market tana close. Yau market ba ta buɗewa saboda yau Asabar market ba ta buɗewa. Daga time ɗin da ake buɗe market shine Monday to Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday shine time ɗin da ake buɗe market. Saturday and Sunday kuma ba a buɗe market, shi yasa bai opening position ba. Amma idan za ka yi buy ko sell directly, kana danna buy, market za ta yi opening. Na ma so a ce yau Monday da directly za ku ga buɗe. Idan kuma sell za mu yi, zai yi sell. To a duk time ɗin da za ka yi buy ko sell, idan account ɗinka bai haura $100 ba, a koda yaushe kana lura da wannan lot size ɗin. Saboda idan ya zama kana da $100, account ɗinka bai haura $100 ba, ka sa ka mayar da shi 0.2. to a duk lokacin da ka yi opening position, idan market za ta zo da riba, za ta zo ma da riba mai yawa ne. Idan kuma faɗuwa za ta zo ma da faɗuwa mai yawa. To idan kana amfani da babban lot size bace kuma account ɗinka ƙarami ne, so za ka yi saurin blowing account naka kenan, za ka yi saurin rasa account naka. Wannan shi yasa muke ba ku shawara akan kuna kiyayewa. Idan kuma account ɗinka ya haura $100 zuwa $200 to $300, to shine za ka iya amfani da 0.2 lot size. Idan kuma account ɗinka mai $500 ne, za ka iya using 0.5 ko 0.3 ko 0.4. Kada ka kawo da 0.5 ɗin idan account ɗinka mai $100 ne. Idan mai $500 ne, sorry. So idan kuma account ɗinka mai $1000 ne, shine za ka iya amfani da lot size mai girman 0.1. Yawwa hakan kenan 0.1. idan account ɗinka mai $1000 ne kenan, za ka iya amfani da girman lot size ɗin. Ko da za ka iya amfani da standard lot size, wato 1 lot size kenan. So dole sai idan account ɗinka ya haura $10,000.
ko kuma dala 10,000 ne, shine za ka iya using standard lot size, babban lot size kenan. Za ka iya amfani da one lot size 1.00 kenan, shine one lot size. Hakan kenan one lot size. So shine a duk lokacin da kai opening position, idan market ta zo za ta zo ma da riba mai yawa, idan kuma market ta faɗi za ta zo ma da faɗuwa mai yawa. Ka gane? To shine. Nan kuma stop loss ne. Za mu nuna nan a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ku seta stop loss da kuma yadda za ku seta take profit. Wannan ba damuwa bane, kar ku damu. Ku ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe, kawai shine. Duka anan ne muka kawo ƙarshen bidiyo namu na yau, sai kuma mun sake karawa da ku a wani bidiyo namu na gaba insha Allah. Kar ku manta ɗan uwa ka danna mana like domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma hakan shine zai sa a sanar da sauran 'yan uwa da ba su samu kallon wannan bidiyo ba. Sannan kuma ka danna subscribing domin sanar da kai sababbin bidiyos namu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna alamar ƙararrawa wato notification kenan. Sannan kuma kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.